Ok, yadda za ku yi connecting ɗin Solana wallet ɗinku shi ne za ku zo ku danna nan. Misali, in ba ku da wallet ɗin, wannan ita ce Solana wallet, Phantom kenan. So in ba ka da ita, ka je ka Play Store ka sauke ta, ka yi creating ɗin account, ka creating ɗin passphrase. Wa'innan passphrase ɗin naka kalmomi guda 12 nan, ka tabbatar ka riƙe su, ka rubuta su ka killace passphrase. Gane passphrase. An gane. So in ba ka da ita sai ka je ka yi. So bayan ka zo sai ka danna wajen start, sai ka danna Phantom. To ni already ina da wallet ɗin, amma in ba ka da ita dole sai ka je ka yi, sai ka je ka yi abun nan. To yanzu za mu zaɓi wannan connect tunda ni already ina da ita ko wannan za mu zaɓa. Shikenan sai ka taɓa, shikenan zai kawo ka cikin Phantom ɗinka, sai ka sa security ka, sai ka danna connect. Shikenan zai kawo ka nan sai ka jira shi kawai. Automatically zai dawo da kai cikin account ɗinka. Kun gani ya dawo? Shikenan sai ka zo ka danna claim ɗin nan. Shikenan ka gama, ba wani wahala.